Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kashe sojojin Najeriya a harin kwanton ɓauna a jihar Nejan, Najeriya. Mai magana da yawun rundunar Manjo Janar Onyema Chukwu, wanda ya bayyana haka a sanarwar da ya fitar ranar Lahadi da maraice, ya ƙara da cewa su ma sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga da dama a yayin fafatawar da aka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraron mu sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda sojojin Najeriya, wato waɗannan 'yan ta'adda ƙayar baya ko 'yan bindiga, suka yi musu kwanton ɓauna aka fafata. Sojojin Najeriya wasu daga ciki sun rasa rayuwarsu, amma fa su ma wato 'yan bindigar sun rasa rayukansu da dama. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da sako domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakkiyar rahoton. Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta ce wasu 'yan bindiga sun hallaka sojojinta guda 6 a wani harin kwanton ɓauna da suka kai musu a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar. Mai magana da yawun rundunar Manjo Janar Onyema Chukwu, wanda ya bayyana haka a sanarwar da ya fitar ranar Lahadi da maraice, ya ƙara da cewa su ma sojojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan bindigar da dama a yayin fafatawar da aka yi. A cewarsa, 'yan ta'addan sun yi kwanton ɓauna ga dakarunsu da aka tura wasu yankunan ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja a ranar 19 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki ta 2024, inda suka gwabza faɗa sannan suka kawar da 'yan ta'adda da dama tare da karɓe wasu daga cikin makamansu. Abin bakin ciki shine dakarun sun fuskanci kalubale, domin kuwa su 6 sun rasu, cikin su 2 manyan sojoji ne yayin da 4 kuma ƙananan sojoji ne, inji Manjo Janar Nwachukwu. Ya ƙara da cewa tuni aka sanar da iyayen sojojin da suka rasa rayuwarsu, sannan aka yi wa musulmai daga cikin su jana'iza a makabartar sojoji da ke birnin Mina. Rundunar sojojin ta Najeriya ta ce dakarunta suna can suna farautar sauran 'yan ta'adda da suka tsere da zimmar cin musu, kuma ta yi kira ga mazauna yankin da lamarin ya faru su ci gaba da gudanar da harkokinsu kamar yadda suka saba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu sauraron mu, wannan shine yadda waɗannan ɓata gari 'yan bindiga suka yi wa wato sojojin Najeriya kwanton ɓauna har suka hallaka guda 6 daga ciki, amma su ma sojojin na Najeriya sun samu nasarar hallaka da dama daga cikin su. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya ƙara baiwa sojojin Najeriya nasara akan 'yan ta'adda da masu tada ƙayar baya, waɗanda suke ci gaba da kai hare-haren ta'addanci tare da kashe mutane babu gaira babu dalili a ƙasar. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku huta lafiya, bisalam.